الجبار قبس من نور المختار وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل من نعم الله الجبار قبس من نور المختار وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأكرم المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها ربنا أنت خير من زكاها أنت ولي ومولاه. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وألسنتنا من الكذب وأعمالنا من الرياء وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. لكن والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. barkanmu da jaddada saduwa a wannan lokaci mai albarka cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin maulana shekul islam sa'adatul anam shekh sharif ibrahim salih al-husaini wanda yake nan birnin maiduguri a babban zawiyarsa. A nan muke wannan karatu mai albarka, karatu na koyon tajwidin alkur'ani mai girma da kuma yadda ake koyon karatun alkur'ani, karatu mai kyau kamar yadda ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da shi kuma ya bada umarni a karanta shi da shi. Yau wannan majalisi namu shine majalisi na 26 wanda a ciki muke karatu a cikin manzuma ta al-imam al-hafiz ibn al-jazari, wanda muka soma karatu a cikin makharijul huruf. A zaman da muka yi na ƙarshe mun yi bayani akan abin da ake nufi da makharijul huruf da kuma yadda saninsu yana da muhimmanci ga wanda yake neman ya san tajwidin alkur'ani mai girma. Sai muka yi bayani akan nawa ne suna kasusuwansu, makharij amma da makharij khassa. mun soma bayani a kansu yayin da muka karanta aljawf da alhalq. A yau insha Allah za mu karanta bayani akan makharijul lisan, bi ma'ana guraben fita da ake samu a cikin harshe. Harshe yana da makharij guda nawa? Malamai suka ce yana da makharij guda 10, kuma yana dauke da harufa 18. Makharij guda 10, harufa guda 18. To za mu soma bayani a kansu dalla-dalla kowane ɗaya. Makharijul lisan, wannan shine batun karatunmu na yau. Makharijul lisan guraben fita na harshe su guda 10, harufansu guda 18. Na farko daga cikinsu, wato al-makharajul awwal daga cikin makhariju na lisan, shine ake samunsa a can ƙarshen harshe, aqsal lisan, sannan kuma yayi tudu sama, can ƙarshensa yayi tudun sama. Anan ake samu wato qaf. Kice akko za ki tarar da shi yana can ƙarshen harshe ya yi tudun sama. Ana ganewa akko, kaga wannan makharaji ne ɗaya kuma harafinsa ɗaya. A daidai yake a wurinsa
amma ƙasa da shi ana samun wani makharaji shine alkaf. Ako shi makharajinsa yana sama ya yi tudu. Shi makharajinsa ƙasa da na ƙaf. Ana ganewa da kyau. To kowannensu kuma makharajinsa daban. Kaga anan mun samu makharaj guda biyu suna ɗauke da harufa guda biyu. Kun gane da kyau? Sai mu zo sakiyan harshe, wasat, sakiyan harshe. A daidai sakiyansa ana samun makharaji ɗaya, harufansa guda uku. Makharaji guda nawa? Ɗaya, harufa guda uku. Su ne menene? Jim da shin da ya. Ash, ai, inda ki faɗa? Na'am. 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 Jamilun jiddan. Za ki tarar da suke ce ajj, sai ki saurara. Idan kika faɗa sai ki saurara. Za ki ga daidai yana sakiya. Ajj, ash, ai. An gane da kyau? Waɗannan harufa guda uku, jim da shin da ya, dukkaninsu suna gurbi ɗaya. Suna menene? Suna makharaji guda ɗaya. Kaga yanzu mun samu makharaji ɗaya, harufansa nawa? Can mun samu makharaji guda biyu, harufansu nawa? Jamilun jiddan. Ku dinga haɗa wannan lissafin, zai taimaka muku sosai. Sai mu je gefen harshe, gefensa, ko ta gefen dama ko ta gefen hagu. An gane da kyau? Tare da ya yi kusan ya taɓa wato ainihin turame a can ƙarshe zuwa sama. A nan ana samun harafi guda ɗaya wanda shine الضاد. أنا سامون سايناني من حافة اللسان. أكتش حافة اللسان شيني جيف هرشي يي سما وجن ترامي نبايا. أنا غاني ولكيو أنا سامون ضاد. تو ضاد yana daga cikin harufa na hija'iyya da fitansu yana da wahala. Malamai suke cewa ba ma harafi da ya kai dot wuyan fita. Saboda haka ma za ka ji larabci ma ana ce da ita lughatu dot, لأن الضاد يعني من أقوى الحروف. تو ضاد yana fita daga haffatul lisan kamar da na ambata. Yana iya fita a gefen hagu, wanda wannan shine mafi sauki kuma mafi yawan mutane ta nan suke iya fitansa. Sannan yana iya fita a gefen dama, wanda wannan yana da wahala, mutane da yawa ba sa iya fitar da shi ta wannan gefen. Sannan ana iya haɗa su a ana iya haɗa shi a dukkan guda biyu, da hagu da dama duka lokaci guda a fitar da shi. To wannan ya fi wuya kuma ba kowa ba yana iyansa. An gane da kyau? To wannan shine makhraji na menene? Na dot. Yana fita daga gefen harshe yayi sama wajen turamin. Ana iya fitar da shi a gefe na hagu, ana iya fitar da shi a gefe na dama, ana iya fitar da shi a dukan guda biyu, wanda wannan ya fi tsanani, ya fi wahala. Yanzu makharaji na dot mun tarar da shi makharaji ne guda ɗaya, kuma harafinsa shi ma guda ɗaya, wanda shi ne dot.
kun gane da kyau to sai makharaji na gaba yanzu makharij nawa muka samu makharij shida kuna da tabbacin ba ku da tabbacin shida qaf da kaf makharij guda biyu jim da jim da shin da makharaji da wannan uku yanzu dot makharaji guda hudu ka samu makharaji guda hudu wuraren makharaji guda harufan ne guda shida a wajen qaf makharaji ɗaya harafinsa ɗaya a wajen kaf makharaji ɗaya harafinsa ɗaya a wajen jim da shin da ya makharaji ɗaya harufa guda uku a wajen makharaji na dhat hafatul lisan shine makharaji ɗaya harafinsa ɗaya kun gane da kyau yanzu makharij nawa muka samu harufansu guda nawa ku fahimci wannan da kyau fa yana da amfani sosai mu je gaba jamilun jiddan yanzu akwai taraful lisan a ce sililin harshe ta nan wannan shi na tarafa daga kin bar sakiya kin motsa gaba a nan zuwa sa wannan duk gabaki ɗaya na ɗaukar menene ma'anan taraf gane da kyau kwanci da muku gani ko haka kun fahimta to taraf ɗin daga kika bar sakiyan ya zo gaba har zuwa sa sililin harshe nan wannan duk gabaki ɗaya yana ɗaukan ma'ana taraful lisan anan ana samun makharij da dama kuma ana samun harufa da dama to daga yanzu za mu soma bayani a kansu wannan shine wanda yake rikitar da mutane da yawa makharij da ake samun su a wajen taraful lisan za mu fara taban su jamilun jiddan makharaji na farko a wajen taraful lisan daga kin motsa kaɗan daga inda dad yake kin shiga a taraf a nan za ki tarar da makharaji na lam ya yi sama har yana so ya taɓa wato ƙarshen haƙwara na sama ɗin nan ana ya so ya taɓa su ana ana samun menene lam ce al an gada da kyau to a daidai kusa da lam amma zuwa gaba kaɗan wajen tsaraf ana samun menene nun kusanci tsakanin lam da nun kamar kusanci tsakanin qaf da kaf lam ya ɗayi sama nun ya ɗayi ƙasa an gane da kyau to a nan an samu makharaji biyu harufa ma biyu saboda lam ma shi ma makharajinsa daban menene nun ma makharajinsa daban sai mu je makharaji na ra shi ma ra ya yi kusan ya haɗu da makharaji na nun amma ya ɗan shiga ciki wata ƙofofi ne guda uku a haɗe kusa-kusa da juna idan mutum bai kula ba zai ce ƙofa ɗaya ne harufa ɗaya amma ba haka ba za ki tara wani lokaci ko da ɗakunan makin ga wannan ƙofa daga wannan sai kiga wannan ƙofa ya haɗu da shi amma daban-daban suke to wannan shine misalin yadda ake samun lam da nun da ra shi ma yana fita daga taraful lisan taraf na menene na lisan din a samansa kaɗan ana samun ra shi ar kuna ganewa da kyau ar kaga anan muka samu a wajen taraf din na ciki taraf din amma mina dakhil
daraf ne na ciki an samu makharij guda uku, harufa guda nawa? Guda uku a ciki. Shine al, an, ar. Sai ki hada su akan na baya can. Dot shi ma yana da makharajinsa, jim da shin da ya suna da makharajinsu guda 5, qaf makharajinsa daban, kaf makharajinsa daban. Yanzu mun samu makharij guda 7, harufa guda nawa? Qaf harafi, kaf harafi, jim da shin da ya harafi, dot harafi, lam nun ra harafi, harufa guda 9, makharij guda 7. An gane da kyau jama'a? To kada abun yayi muku kama yayi muku wannan, za mu tsaya a nan. Makharij na lisan din ba su kare ba, makharij na harshen ba su kare ba, su guda 10. A cikin 10 mun samu guda 7 daga cikinsu. Insha Allahu ta'ala darasinmu na gaba kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya, mu karasa su. Yanzu za mu koma qira'a tatbiqiyya. Qira'a tatbiqiyya inda za ku karanta ni kuma zan saurari karatunku, wanda qawwamu taliba Aisha Abubakar Ibrahim ita za ta yi mana karatu. Bismillah Aisha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ما شاء الله بارك الله فيك، أحسنتي جزاك الله خيرا. سيكون فاطمة موسى أحمد. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد
ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله بارك الله فيك أحسنت جزاك الله خيرا. في فاطمة حسين المكي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ما شاء الله صدق الله العظيم. بارك الله فيك وبارك الله فيكن جميعا. الحمد لله ثم الحمد لله. karatu ta yi kyau sosai da sosai. Allah ubangi subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu da ita. Allah ta'ala ya bamu albarkanta. Allah ya sa littafin sa ya cece mu a gobe kiyama. Allah ta'ala ya bamu lada duniya da lahira. Sa ayyukan mu su zama khalisa li wace karim. A daidai wannan lokaci muna roƙon ubangiji subhanahu wa ta'ala gafaransa da agajinsa da rahmarsa. Allah ubangiji subhanahu wa ta'ala ya wanzar da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, a garin mu Maiduguri, a duk inda musulmi suke a fadin duniya. Tsotsai da bala'i da fitintunu Allah ubangiji subhanahu wa ta'ala yayi. Maulana Sheikhul Islam Sa'adatul Anam Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini Allah ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka masa daraja da matsayi. Allah ta'ala ya suturke shi da lafiya, ya ƙara masa lafiya. Allah ta'ala ya bashi nisan lokaci, nisan ajali. Allah ya amfana da mu da iliminsa. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbana atina min ladunka rahma وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه
فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟ يا أمتي القرآن حبل نجاتنا فتمسكي بعراه كي لا نغرقا. ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا حتى نزيل تناحرا وتفرقا. ولتجعليه محكما في أمرنا وثقي بوعد الله أن يتحققا. يا أمتي القرآن حبل نجاتنا فتمسكي بعراه كي لا نغرقا. من نعم الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل. من نعم الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل.